Shekiyan mata ta da na auroki. Wannan ba ka gidan nan. Wannan mataciyar mata karama sai aikin karinya. Malam na gargo. Taho. Kai. Yaushe gari? Ba zagi na zagi. San lokacin da muke. To dan da kai zagi na zan cima mutunci. Ya kai. Wallahi. Ai abin da yasa wato kai iya can ka gudo ka zo nan. Wallahi tallahi. Shege matsiya ce. Ai yanzu dai baka bar diyan naka ba. Ni sai ta bani zauna mana. Ga makallo ni kuma ci ubanka. Zauna. Zauna mana. Kan ubanka ne ba kan uba ba. Wannan. Ganin tira. Kan ubanka. Kana wace kake galanta? Wai. Mata ta ce fa. Ƙarya kake da ganin ka dan bakin ciki ne wallahi. Dan farin ubanka ne. Kai. Bani kai. Kariya, ya. Bani ci kai. Kusa. Ya kai na take kusa ba. Ba bu kai. Dan renin wayo ko dan ban da renin wayo. Wai wata yarinya ta wuce din nan bora na ganta. Yare ta wuce zu. Ai baka sani ba. Wani ci ubansa kawai. Kwana uku ta ya daki. Kwana uku.